Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri. Yau dai ban kawo muku labari mai daɗi ba fa, saboda abin da ke nunan nan ba wasa bane yanzu hakan ga. America suna shirin su kai ma 'yan Iran hari, amma wannan karo da nuclear weapon, saboda dukkanin abin da suke da shi duka sun kulga kuma ya kare. Kuma gashi nan defenses su ya kare kuma ba su ci gaba da yakin nan, don shi yanzu wani abu ya saura shine nuclear weapon. Amma kafin mu shiga cikin stories nan sosai, idan farkon ka kenan kan wannan shafi, nan muna maganan geopolitics ne. Kai kuma kai ka danna kan subscribe button, sannan ka danna kan kararrawar nan, saboda duk lokacin da mu aji wani abu kai kuma ka gani ka ci amfani shi. Sannan kada ku manta da kun comment, kun like, kun share, kun tura ku ba su wani wayan ku, saboda su ma su gani su ma su ci amfani shi. Ni kuma mai gabatar muku da wannan labarai sunana Salman Al-Faris, a bar shi sunan wannan shafi HNN. Yanzu mu shiga cikin stories nan sosai. Akwai wanda ake kiranta Marjorie Taylor Greene, wanda idan kana bukatan wa'anda suke support Donald Trump, suke son batun Donald Trump, suke kuma son Donald Trump, idan bata zo na ɗaya ba ta zo na biyu. Amma yanzu zaka ga ita da Donald Trump sun bambare saboda wani dalilinsa, saboda wani self-interestinsa, saboda ta fadi masa gaskiya ya kiya. Lokacin da Fox News kowa ya zo kiyaye Donald Trump, ita kadi ne wanda su hata tuka sun duka, saboda Fox News dungum sun kiyaye Donald Trump, sun fara buga bayan Donald Trump, saboda ba shi suke so ya zo zama shugaban kasa ba, ba shi suke so ya zo zama shugaban kasa ba. Lokacin da kowa ya sane sa, lokacin da kowa bai supportin shi, ita ne mutum guda tak da kowa ya tabbatar da cewa kamar Marjorie Taylor Greene ne tana bayan Donald Trump, don ta fito a mutum ne tana bayan shi, saboda tana kallon kamar shi kare ne wanda zai iya yan America, tana kallon kamar shi kare ne wanda zai iya yan Isra'ila. Shi bayan ya zo ya zama shugaban kasa, shi batun Epstein files nan tana buga, tana son a sake Epstein files nan. Donald Trump kuma bai son ya sake Epstein files nan, ya kare ya fadi mata cewa kamar idan ya sake Epstein files nan ya hate abokanan shi, kenan bai son ya sake Epstein files nan. Kuma ita ta doki mutuncinta da darajanta da kominta ta biya bayan shi, ya kare kuma wa'anda ba su so ya zo zama shugaban kasa ban nan, su kuma ya kare yake protect. She ita kuma ta ce masa kaman to shi ne nan ga mun raba hanya. To inda ya kama matsalan su kenan, shi mutanen Donald Trump suka fara kiranta suna bata tsoro, har ya zo ya kai ana son a kai ma ɗanta hari, ana son a kama ta, barazana daban-daban ake mata kan phone. She take kai Donald Trump ta fadi maka kaman ga abin da mutane ke yi da na ci kaman na raba hanya da kai. Wannan muna cikin democracy ne, fadi musu su daina bai da kyau. She ya ce mata kaman wai ta cancanci a mata wani abu haka. To inda tsakanin su ya ba lalace ma kenan sam. She ta wutar resign from Congress, wato gidan majalisar nan. She ta wutar resign. Sai sa kun ga sunan da ta zana former congresswoman. Na ba ku backstory na alakan da ke tsakanin ita da Donald Trump, da yanda aka yi yayu ta samu wani information haka ake bibiyar labarai. Ba wai don mutum ya tashi ya zo ya faɗi magana na ce ka doki magana da muhimmanci ba, yaya matsayin me shin nan cikin rayuwar wani kaza. Barin karanta muku abin da Marjorie Taylor Greene ta zana kan Twitter jiya da daddare. Taylor Greene, where they are discussing using nuclear weapons on Iran in strategic meetings. Ita ce, well, yes, you read that correctly. It is real. I'm not speculating. I know, and it is pure evil. Ta ce wai yanzu hakan gada nake muku maganan ga, suna zaune cikin strategy meetings, suna tattaunawa, wato akwai wani wurin da suka zauna suka gamu, wurin ake dokan shawaran abinda America da su yi next. Ta ce yanzu haka maganan da muke muku ga, an doko maganan hulga nuclear weapon, kuma ana tattaunawa, kuma akwai abinda ka jin nan shi ne nake fadi, ba kuma ina zagaye da rumors bane, ba kace na ce bane, ba hasashe nake yi ba, maganan gaskiya ne nake fadi muku. Yanzu hakan ga ana yin wannan, kuma wannan shedanci ne su yi wannan abin nan. Su kama yi tunanin cewa kaman ka hurga ma wani kasa nuclear weapon shedanci ne. To yanzu ni da kai yanzu mu shiga ciki sosai, mu tambayi kanmu, shin hulga nuclear weapon ya gama da yan Iran fa ya kamata mu sani, girman Iran kaman western of Europe ne, yana da girma sosai. Iran na daga cikin kasashen da suke da girma cikin gidan duniyan ga, sannan wuraren da yawa kuma desert ne. Saboda shi idan yan America sun yi amfani da nuclear weapon, shi dai watakila da su yi amfani da wannan nuclear weapon nan daga Isfahan ne, saboda wurin ne suke cewa kamar yan Iran sun je sun aje 460 kilograms of uranium enrichment nan, suna son su fasa wannan uranium enrichment. Bayan shi Trump gudan ga ya ci ma duk duniya cewa kamar ya kwace uranium enrichment nan, bayan ya ce kamar ya ba ta wannan uranium enrichment nan, kai bayan ya kare ya ce kamar yakin ga yayi nasarar shi su 40, har yanzu bai kare 40 nan ba, har su 40 yake cewa kamar yayi nasara cikin yakin ga. Mu aje ma wannan gefe. To yanzu wani yakini suke da shi cewa kamar wannan uranium enrichment ne yana cikin Isfahan? To yanzu what if ba shi cikin Isfahan suka hulga wannan nuclear weapon nan Isfahan, duk duniya daga kowa ya sane su. To amma ku ji nan kuma, in ma mun kaddara cewa kamar wannan uranium enrichment ne yana cikin Isfahan, suka je suka fasa suka yi wannan nasarar nan, shi ke nuna cewa kamar yakin ya zo karshe ne. A yanzu aka soma yakin, saboda in dai kun ji advice ko ce kamar from interview da shekaran jiya na ka muku, wannan babban IRGC shine babban advisor ko ce babban dan shawaran babban IRGC.
shugaban IRGC yazo zauna yake cewa kamar in the case da yan America ko yan Isra'ila da su yi amfani da nuclear weapon to shi yanzu yakin dai soma kuma wani abu ya faru da ya ba su mamaki basin su da ke cikin duniya duka an occupy ta yaya za su yi wannan ba mu sani ba amma mun san kamar suna da wani shirye-shiryen su saboda sun san kamar likely ne mutane ne suka shirya 47 years suna jiran wanga yakin ga sun san ya zo ko sun ki ko sun so ya zo ko sun guji yakin nan ya zo don shi gara in ya zo su fuskance shi to ta yaya za su fuskanci wannan yakin nan su kare suka san abin da za su yi gaba zan yanzu gada maka abin da za su yi ba abin da za su yi nan ya iya su yi nasara kai ya ba su yi nasara kai ba amma dukkanin alamu ko bina nuna cewa kamar yanzu haka yan Iran sun yi nasara cikin yakin gawo saboda mu duka mun san cewa kamar yan Iran range missiles su an ce 2500 ne don shi ba su da intercontinental ballistic missile kuma intercontinental ballistic missile shine range da yafi 5500 kilometers amma cikin wannan yaki gudan ga waɗanda suke cewa kamar su range su 2500 ne suka yi ma America barazanan cewa kamar idan America suka yi wasa da su sun harbi basin su da ke cikin Australia basin su kuma da ke cikin Australia yana yawo kamar 7000 ko 7500 to yanzu wani irin yakini kuke da shi cewa kamar Iran ba su shirya wani abu su ma su kai hari cikin Washington da kanshi ba kaga America suna abin ganganci kenan saboda take-taken Iran gana nuna musu cewa kamar kowane lokaci Iran na nuna muku cewa kamar muna da surprises su muna da wasu mamakai yanda muka ajiye yanzu hakan ga idan kuka muna wani abu da mu surprise sun sa ku mamaki kuma kowane lokaci muna ganin cikin video sun ga yan Iran suna mamakar da America suna wow America saboda sun overwhelm America wani irin abu kayan yaki ne America suke da shi ba su hulga ba wani irin tasiri yayi sannan wani irin martani yan Iran suka yi wani irin tasiri yayi mu duka mun san kamar na yan Iran nan yafi tasiri yafi kowanne tasiri don shi yanzu kun suka ce kamar suna da wani abin da su dasu su mamakar da kai ya kamata ka ji tsoro ya kamata ka san kamar maganganun da suke faɗin ga ba zallan barazana bane to amma America cikin ganganci suna kallon kamar all of a sudden nuclear weapon ya iya sake komi makamin karin dangi ya iya sake komi to yanzu to wani yakini kuke da shi kamar su wa'en ba su da makamin tarin dangin nan bayan sun ba ku signal cewa kamar sun yi su kai muku hari har cikin Australia missile da su kai muku hari cikin Australia ba san kamar wannan missile da ya je Washington ba signal suke ba ku amma kamar yadda kuka sani Donald Trump bai tunani bai read shi wawa ne kuma yanzu hakan ga wasu ke bugewa shi ke masawa yake turawa wasu ke bugewa shi ke masawa yake turawa yana kallon kamar no zan iya yadda in bar yan Iran su yi nasara kan wannan abu ba ni ban yi nasara ba ya kamata ko ta wani hanya yi nasara to amma shi bai sani ba saboda nasarar yan Iran nan shine mafi alheri kan shi yanzu hakan ga janyewan shi shine mafi alheri yanzu hakan ga idan ka masa kana son kai nasara zaka hulga nuclear weapon yanzu da kuma kare ma faduwa saboda duk duniya ma kowa ya sane ka yanzu abin da kake fadi kan yan Iran nan ku ke aikata wannan abin nan kun ci kamar Russia mugaye ne ba su taba hulga nuclear weapon ba kun ci Putin mahaukaci ne bai taba hulga nuclear weapon ba China bai taba hulga nuclear weapon ba kai a ta North Korea kun kare kun bata sunan kun ce kamar shi mugu ne bai ba mutanen shi internet saboda menene saboda dukkan kuma da abin da yake hana mutanen shi kuma saboda yan American guda ne ko shi bai hulga nuclear weapon ba bayan 1945 kun hulga nuclear weapon guda biyu muka ga irin abin da nuclear weapon ke iya yi wannan ma ba mai nauyi kenan ba yanzu da ku kuma ka dawo ku zo ku hulga nuclear weapon kun ce tactical nuclear weapon ne amma tactical nuclear weapon yau yafi wannan bad boy ne yafi wannan nuclear weapon da kuka hulga 1945 daga Hiroshima da Nagasaki nan yafi wannan don shi yanzu barnan da ku yi nan ai mu duka muna kallo mun gani kuma wannan barnan nan yanzu akan ga shugaban kasan Iran me ya fadi zakshe ya saya kan minbari yake cewa kamar wai abin da ke faruwan nan ya kai matuka sosai yanzu akan ga saboda ba wai kamar suna sayuwa gefe bane su yi zantutukan banza ba ke aikata abin da ke faruwan ga dukkanin kokarin da ke faruwan ga duka su ke aikatawa don shi mutane su bar duban cewa kamar suna wasanni ne ko suna tsoro ne ba tsoro suke yi ba dukkanin wanda ke cikin gwamnatin shi duka ya dibiya rayuwar shi akan layi saboda a kowane lokaci an iya kashe shi kuma ya yadda ya amince kamar in dai kan Iran ne ya yadda ya mutu to kun gani kai Donald Trump kana kallon kamar kashe shugabanni shine winning lokacin da ka kashe shugabannin nan wannan ya amount winning ka ba kai nasara ba ka kashe shugabanni ka kashe su Ali Larijani ka kashe Ayatollah Ali Khamenei da kanshi bai sa kai nasara ba wannan bai razana ka gano cewa kamar kashe shugabanni ba shine abin da za ka yi nasara kai ba haka kake son ka je ka hulga nuclear weapon ga to gashi masu presentation na nuna maka cewa kamar su rayuwarsu dama abin da suke jira kenan kuma wannan da kuke gani kan screening kun ga sunan shi Kalibaf shine speaker of parliament in Iran kwanakin ga ba mu jin maganar shi sosai haka nan to amma yanzu ya fito ya zo yayi maganar da ya fadi ga na juma ina fadi muku wanga maganan ga wai sun yi nasara cikin yakin nan sun yi nasara militarily sannan sun yi nasara politically kofofi guda biyu nan duka sun yi nasara amma ya explain kuma explanation shi nan ya dace da irin explanation da kowane lokacin da ke baku wai ba yana cewa kamar sun yi nasara militarily saboda sun destroy sojojin America bane saboda sun karar da sojojin
sojojin Israel bane, ba dalilin kenan ba. Yana cewa kamar sun yi nasara militarily saboda kafin 'yan America su shigo cikin yakin nan akwai dokoki, akwai dalilan da suka ajiye suka ce kamar sun shigo da shi cikin yakin da shi. Wa abu guda tara ne. Ni dai ban san wannan tara ba, amma na san abu guda uku. Ba yanzu nan zo faɗi muku wannan ba. To amma abu guda uku ga da ni na sanin ga da shi yace abu guda tara ga wasu sun zana ma kuma sun faɗi shi su ba su ɗaya ba su biyu ba. Wanga ba guda tara ga da yake maganan ga wai ko ɗaya ba su cimma burinsu akai ba. Kuma tun da ba su cimma burinsu akai ba har an zo an kai wani munzilin da yanzu hakan ga kayan yakin su ya kare, air defense systems su ya bata, radars su ya bata, kuma yanzu hakan inda muka ga dama wurin muke sauka. Gwada mini waye nasara cikin wanga yakin ga. Sannan muka zo kan politically kuma wannan memorandum of understanding nan da Donald Trump ya yadda ya amince sa hannun shi kan takarda kan wanga memorandum of understanding yana nuna cewa kan politically mun wuni yakin ga. Saboda shi mun wuni yakin ga, mun yi nasara cikin yakin ga. America sun shiri rigima ne suka shigo cikin abin da ba su san yadda zai kasance musu ba. Kuma ceasefire nan da kuka san kamar an je an sa hannu kan takarda, Donald Trump ya sa hannu kan takarda da yanzu ga ne maganan shinga yau ya expire. Wannan ceasefire na ya expire. Yanzu mu tambi kanmu ko dai shine dalilin da yasa Donald Trump yake faman ya introduce abin da ake kira nuclear weapon, ko dai me yasa? Saboda yau abin ya expire kuma bai da kayan yaki, bai da radar, bai da dukkanin wani abin da zai samu ya zuke yi nasarar ga da shi, sannan kuma bai da ya sare sananin samaniyan shi. Yanzu ya dai babban sojan Iran ba IRGC ba. Kun san Iran sojojin su kofofi guda biyu ne. Akwai ainihin wanda suke guard the territorial integrity of the state, sannan akwai Islamic Revolutionary Guard Corps. Wannan babban sojan Iran kenan, sunan shi Hatami ya ce kuma wai babban kyauta da babban bai wanda Allah ya yi musu su 'yan Iran shine ya kyauta musu Strait of Hormuz, saboda inda ya zo ya ajiye su dabkan Strait of Hormuz su su detect dukkanin wani trading duniya duka, su ma suna da baki akai. To amma wai da farko shi ba su aviating shi, ba za su iya kai sai su zo su ce ma duk duniya cewa kamar yanzu wuri muna so mu zo mu govern Strait of Hormuz saboda territory mu ne, haka an kalle ka kamar kai mugun mutum ne. Amma yana daga cikin baiwan Donald Trump da irin kukan da Donald Trump ya yanzu ya ba su wannan daman nan. Abin nan na aje wurin nan Strait of Hormuz nan dai gashi nan shimfiɗe, gashi nan kwance, sun ganshi sun san da shi, amma shi ba su yi komi da shi har shi da Donald Trump ya zo. Zuwan Donald Trump shi ya zo ya sake komi, ya juya abin da dama suka cancanci ya ba su, ya ce kaman gama naku ne gashi nan ku rika. Pentagon kuma wato Defense Ministry in America kenan sun gano cewa kan wanga Peter State ga dukkanin abin da Donald Trump ya ce yayi shi yake yi. Ya kamata mu san hanyar da mu fara jayo lamarin na ko mu baya ko mu janye, don shi sun fara fito da wasu maganganun da on a normal day da ba su fitowa su zo su fadi. In ba ka taba ganin Pentagon ko in babban Pentagon da ya fito yazo na cewa kaman wai ba su da kayan yaki, ba su da radars, ba su da sensors, don shi idan aka hulgo musu swarm drones, wato swarm drones shine drones da aka hulgo shi da yawa irin yadda Iran suke hulgowa kowane lokacin nan, ko ba su tattare, ko ba su iya tattare. Wannan lokacin da an same su ai mugun samun su, don shi bai kamata ma 'yan America su yadda su kai wannan munzilin nan ba, saboda idan an kai wannan munzili su ba za su sare America ba, in ji shi. A nan ga karshen shiri na zan kun ji dadin wannan shiri, kullai ku share ku subscribe ku duka ne abin da ya kamata ku yi saboda jini sauran waye su masu ganin cikin amfanin shi. Kuma ni mai gabatar muku da wannan labarai sunana Salman Al-Faris, a bar shi sunan wannan shafi HNN Masal.